yayi da shi, Allah ya yi fata da shi, Allah ya buɗe ƙasa ya shiga cikin wannan ƙasar. Akwai wanda Allah madaukakin sarki ya halakar da tsawa, akwai wanda Allah madaukakin sarki ya halakar da iska. Dukkanin yadda ka kai game ka tsaurin kai tuna hudu da Allah madaukakin sarki ka sani akwai wa'anda aka yi wa'anda suke fika sun wuce. Don haka ya dan uwana ya kamata ka koma ga Allah madaukakin sarki. In kana zanabi ka koma ga Allah madaukakin sarki. Ya dan uwana ya kamata ka yi wa kanka alamasha, ya kamata ka yi wa kanka fada. Menene dalilin da ya sa na zuwa duniya? Na zo ne don yi wasa, na zo ne don yi saba wa Allah maɗaukakin sarki. Allah na yau halicce ni bayan Allah na ya samar da ni ta hanyar wani abu wanda yake na ƙasa na zo duniyar nan. Ya kamata in yi wani abu wanda zan samu kusanci da zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Dan ka yi to akwai dubun dubatar wanda su suke. Don haka kai tunanin cewa wa sabonka zai amfana wa da Allah maɗaukakin sarki wani abu. Haka bunka babu abin da Allah maɗaukakin sarki ya wa da Allah maɗaukakin sarki. Don haka ya kamata ni da kai ke da ku duk da baki ɗaya mu komo zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. العالمين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قدرة الله إذا أكتش قدرة الله abinda ake nufi shine iko da Allah madaukakin sarki yake da shi wanda ba shi da iyaka, wanda kuma ya sanya Allah madaukakin sarki ya zama yana iya yin komai ba tare da iyakaci ba. So duk lokacin da aka yi magana kan kudura bi ma'ana sifatullah, ana nufin iko na Allah madaukakin sarki akan komai gaba ki da babu wani abin da yake ba zai yi a wajen Allah madaukakin sarki. Ma'ana duk wani abin da muke iya tunani ko wanda ba mu iya tunani Allah madaukakin sarki zai iya sa. A takaice kudura ma'anarta shine Allah shi ne mai ikon komai kuma babu wani abin da ke gagaransa. Wassalatu wassalamu ala rahmatil alamin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci halittu gaba ki ɗayansu, da waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah madaukakin sarki shine majibincin bayi, shine kuma wanda yake tarbiyyar bayi gabaki daya. Bayi anan muna magana akan al'alam shine duk wani abin da ba Allah ba, to Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicce shi. Al'alam da duk wani abin da ke cikin sa na mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi, itatuwa, duwatsu, ko ma duk wata halitta da ba mu sani ba, mahaliccinta shi ne Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki duk wata ni'ima da mutane suke ciki ko mala'iku ko aljanu, wanda ya kawo musu wannan ni'ima shi ne Allah maɗaukakin sarki. Daga cikin siffofin Allah maɗaukakin sarki wanda yake kamar yadda muka riga muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah yana da siffofi da sunaye, kuma dukkan sunayensa kamar yadda Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i. Duk wasu kyawawan sunaye nagartattu sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana sunayen Allah madaukakin sarki gabaki ɗayansu, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, dukkan su kyawawa ne nagartattu. Babu wani suna wanda ba nagartacce ba wanda yake ubangiji. So Allah maɗaukakin sarki daga cikin sunayensa shine al-azim, wanda yake mai girma, wanda yake kuma ya siffata da siffata al-azama, ma'ana girma. Allah maɗaukakin sarki duk ta inda ka zo,
ma Allah madaukakin sarki sai ka ga cewa lallai tabbas Allah madaukakin sarki mai girma ne a cikin wannan sifar shi da kalli ji na ubangiji Allah madaukakin sarki mai girma ne a cikin jinsi ya wuce duk inda kake tafi ya isa ya nuna maka ma'ana girma na ji na Allah madaukakin sarki da kaiwarsa matuƙa wacce take ta wuce duk tunanin wata halitta. Hadisin da Aisha ta rawaito cewa lokacin da mata wacce take jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan bihari da mijinta ya mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ta jayayya da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mata babu abin da ya sauka daga Allah madaukakin sarki akan hukuncin bihari. Tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsalolin take ciki. Ka duba ka ga ɗakin Aisha, ɗaki ne wanda yake takaitacce karami wanda yake baya iya ɗaukar fiye da mutum uku idan suka kwanta. Shi ya samu ga cewa da aka rufe manzon Allah a ciki, aka rufe Abubakar a ciki, aka rufe Umar a ciki, ya zama cewa babu inda kuma wani mutum zai sa shi. Kaga shi ba ɗaki ne wanda yake bai mai girma ba, ɗan karami sosai. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana sallar dare wani lokaci sai ya buƙaci ya ce ma Aisha idan taba kafanta nan ta gusar da kafanta saboda ya samu wajen zai sujuda. Ma'ana dai duk in ka tattara wannan zai nuna maka cewa ɗakin da Aisha take da shi wani ɗaki ne takaitacce ba shi da girma. Amma ka duba abin da Aisha take cewa wannan matan ta zo ni kuma ina ɗaya daga cikin jawanibul bait ma'ana ɗaya daga cikin sassa na ɗakin. Matan nan tana ta magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana jariya da shi. Aisha take cewa ba na gane me take cewa. Ka duba duk karancin ɗaki amma take cewa ba ta gane me matan take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce amma abin mamaki sai gashi gari Allah madaukakin sarki ya saukar da aya yana cewa tabbas haƙiƙanin Allah madaukakin sarki ya ji magana wannan matan take yin jayayya da kai akan sha'anin mijinta dangane da zihari da yawa. Shi yasa Aisha ta kyanan ta ce lallai Allah madaukakin sarki tsarki ya tabbata gare shi. Allah madaukakin sarki shine mai girma wanda yake jinsa ya wadaci ya wuce duk wani tunanin dan adam a wajen jin Allah madaukakin sarki wannan ya isa ya nuna maka cewa Allah madaukakin sarki jinsa ya wuce tunanin kowa. To shi yasa Allah madaukakin sarki daga cikin sifofinsa ya sifar kansa da cewa shi ne ji. To kuma kamar yadda muka ji jinsa ba irin na halittu bane, jinsa ya sifata duk wani girma wanda ya wuce tunanin duk wata halitta ta ubangiji. Babu saboda girman jin ubangiji babu wani wata magana ko wani sauti da yake fakuwa daga barin jin Allah madaukakin sarki. Idan ka zo ma Allah madaukakin sarki ta wajen ganin sa sai ka tabbatar da cewa lalle ganin sa ya wuce duk wani misali. Idan ka zo ma Allah madaukakin sarki ta wajen ikonsa sai ga cewa ikon Allah madaukakin sarki ya wuce kowane misali. Saboda ya isa ya nuna maka cewa Allah madaukakin sarki mai iko ne yana aikata dukkan abin da ya so, abin da dan adam yake ganin cewa ba zai taɓa yiwuwa ba Allah madaukakin sarki yana yin sa. Abin da yake a cikin tunanin dan adam ba zai yi ba wani ya taɓa yin sa, Allah madaukakin sarki yana yin sa, wanda yake nuna maka cewa lallai ikon sa yana da girmansa kuma ya wuce sauki. Idan ka zo ma Allah madaukakin sarki ta komai nashi ko menene kowace siffa ta Allah madaukakin sarki sai kaga cewa wannan siffar ta cika da girma na kamala wanda ya dace da iko na Allah madaukakin sarki da girmansa. So Allah madaukakin sarki shine mai girma. Idan kana so ka gane girman Allah madaukakin sarki idan kana so ka gane girman Allah madaukakin sarki ma'ana ka sawwara ya hakikanin ubangiji yake wanda yake ba zai yi ba, amma in kana so ka kusanta abin ka gane cewa lalle Allah madaukakin sarki shine wanda yake komai girma, shine mafi girman masu girma. Allah madaukakin sarki shine wanda yake komai mahalicci wanda yake ya cancanta dan adam su bauta masa, mahalicci wanda yake dukkan wani girma ya tabbata a cikin halittarsa. So idan kana so ka tabbatar da ya hakikanin girman Allah madaukakin sarki yake wanda yake ba zai yi ba, so sai ka kalli sauran wasu daga cikin halittun Allah madaukakin, kar ma ka je gaba gida waɗanda kawai muka sani ka kalli wasu daga cikin halittun Allah madaukakin.